saboda haka da Allah musulmai ku bar faɗa kan duniya, ku bar faɗa kan duniya, za ta zo kowa ya samu. Shi yasa muke musu wa'azi da 'yan siyasa muke musu wa'azi, don Allah kada ku yi faɗa kan duniya, kowa zai zo ya samu. Kada ku ɓata mu juna rai dan duniya, kowa zai zo ya samu ta ishi kowa. Da duniyan nan ta kai fiffiken ƙuda ko fiffiken sauro a wurin Allah, to da bai shayar da kafiri ba, kamar mushe take wurin Allah. Kuma duk yadda ta maka daɗi sai ka tafi. Duk lafiyar da kake ji da ƙarfin jikin da kake ji, wannan lafiyar nan da kake ji wata rana sai ta tafi. Kuɗi sai ya ƙare maka, duk kuɗinka sai ka talauce, baka mutuwa sai talaka. Ko kai biloniya ne, in ka zo mutuwa talaka ne. Me yasa? Da an ce maka in kansa ta kama ka da zaka mutu, da an ce kawo wannan kuɗin kakaf a warkar da ka zama talaka kana ci daga bola, zaka ce ingo, ashe ka mutu fakiri. Mu faɗa kan duniya na akwai abin da Allah ya kawo mu nan duniya mu yi, sai mu haɗa kanmu, musulmi su haɗa kai. Duk wanda ke faɗa da kan duniyan nan, wanda ya ɓata rayuwar shi da ran shi da abubuwan shi kan duniya, to shine wanda ya hasara. Ka zagi musulmi kai dan me? Wallahi duniya kai hasara. To balle ka kashe musulmi dan duniyar da ba za ta ma daɗi ba, kuma ga ka da azaba ran tashin kiyama. Sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufrun. Kaka zagi kowa dan matsalar duniyar nan. Allah ya haɗa kanmu, ya nuna mana mafita.